Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu albarka. A yau ma na zama ku da wani application wanda zai ba ku mamaki, kuma zai ba abokan ku mamaki, ko in ce yan uwanku ko budurwarka. Yanzu misali wannan application zai baka dama, misali kana cikin chatting ɗinka na WhatsApp ko kuma inda kake dai kana wani aiki da wayarka. Kamar misali yanzu wani abokinka ya isko ka, sai ya isko abin da hake kai kuma baka son ya isko ka ya ga abin da hake nan gai, to wannan application din zai baka damar ka yi abin da hake son ka boye mai ba zai gani ba. Domin haka sai ku biyo mu cikin bidiyon namu. Kafin mu shiga bayan uwa, kada ku manta ku da mana subscribe ku da na alamar ƙararrawa, sannan ku yi like ku yi share sab domin yan uwanku su amfana. Wannan application yana Play Store, sai ka je ka rubuta fake screen. Zan rubuta muku sunan shi a saman screen ɗin wayata. Idan ka ɗauko shi ka ajiye shi, sai ka shige shi kamar haka, kamar yadda muka ajiye shi nan ga zai nuno maka, sai ka taɓa shi ka shige shi kamar haka cikin wayar, sai ka taɓa shi. Yana kana taɓa shi zai shiga da kai cikin nan wanga wuri. Kana shiga nan wannan wuri wani setting ne, sai ka taɓa gashi na an rubuta setting, wurin setting nan next sai ka shiga, sai ka ce mai watch, zai shigo da kai nan ga. Yanzu misali sai ka je ka ɗauki wani foto wanda hake so nan cikin abin gakinka, sai ka rubuta, sai ka shiga nan cikin gallery ɗinka, sai ka shiga gallery ga nan kana gani, sai ka shiga ka je duk ka ɗauko wani application da hake son ka yi amfani da shi. Yanzu misali kamar mai zanciya, bari mu gani, mu ɗauko wannan fotunan, bari mu ɗauki wannan. Yanzu kamar haka ka shigo wannan foton, yanzu kuma gashi, to kana yin hakan ga zai nuno maka wannan abun gashi nan kana gani, gashi nan kana gani ya nuno maka. Za ka iya motsi da shi ko ina a wayarka, zai motsi ko ina a wayarka, gashi nan kana gani hakan ga kana iya motsa shi ko ina. Yanzu misali a ce ina WhatsApp ɗin mu yake, bari mu gani WhatsApp ɗin mu inda yake, bari mu hiddo shi daga cikin kwangilata. To misali yanzu ga WhatsApp ɗinka nan ka haito da shi haka, ka shige shi kamar haka. Kana shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, shi wannan abin ba zai ɓace ba, sai dai kai ka ɓadda shi. Kamar yanzu misali kana cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, yanzu sai wani abokinka ko kana nan ga chatting da budurwarka ko kuma wani aboki na, kuma dai wani dai aboki da wani dai wanda baka son a san da shi ne hake nan. Yanzu misali kana jawo shi ko ina gashi nan kana gani ko. To yanzu bari mu gani, dama can baya mun aza wani foto wanda zai ɓoye ga fuska, sai ka jayo shi kamar haka. Kana jayo shi ka komi ya ɓata. To jayo wadda kai mai mutum zai iya danna ko ina ba zai yi ba, ko ina ka danna haka gashi nan kuna gani.